wallahi kakin nan aka kama ka da abin kakin ba zan nuna na san ka ba wallahi ko irin matsari a'a lafiya na kuma ko ni ba ka san waye ni kuwa to kai waye kai ka san waye ni kuwa yau ci banza a banza amma ka ba dama baby kai ba so ba ne ni ba so da bane amma sojoji ne ke da taron express suke bani saboda me ke bari in gaya miki bari ta idan ya zo gurin goge min takalmi ne ke bari in gaya miki ke ba ma shi ba ma wannan karami ne sai kwaro ne ya ce ke san wani ana ji haka nawa to kuke wani da na ke star 8 ne nan da ke gani dama akwai star 8 ne star 8 ne wanda ko ba su ne ba su sojoji ne abun mamaki sa kai gaba ɗaya baka sa kaki bane wai wallahi ba na son kowa ya gane ni soja ne ni ka san sa nake son kaki nan ban san renin ga wani ka san in mummurza kan mutum ni ba karama aiki na bane dama ai san musaba da zaman mai dugure kawai kashe mutum na iya ni yasa ban daukan nonsense ka gane yasa idan naga mutum da kakin mu abin yake kona min rai a to dole ne ai dama ka bari kawai ka bari ina da zafin rai ne ina ga ma ina da zafin rai ne kai inna lillahi wallahi wancan sojan gaske ne inna lillahi wa inna yau ka san aboki na ya bushe wallahi to yanzu ya kai me ya ake ciki ne wallahi yanzu nan mamsi ne ta kira ni wallahi hello mamsi ga ni nan zuwa wajen tsaro ina zuwa kun san sakare ne ina tare da ni mutane na gaina wani sauri kin rabu da shi da Allah mu rabu da kin san na sa rigan tsoro nan tsoro na ake ji hey come here come on your shit sorry baby wannan karamin sojan zai zo ya citta maka mutunci baby karki ja mun bala'i dai da tagu baby haba dai baby dan Allah ka nuna mai kai ko kai waye ne ka nuna mai mana karki ja baby ka fara wuce dalla kin zo kina ga mutum dara dalla dalla wuce a nan gurare ina tare da yaron burutai ma what Allah kuma dai yau ko dan Allah ka lead down dan Allah kamar rai lead down ke ko bace a nan gurin baby bace a nan gurin malam bace ni ba aljana ba kamar rai dan bace to Allah ta ba hankali da na gani